رضيت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومقتدا أتاني هواه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kamar yadda na sanar na ce insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan lokaci duk da na sa karfe 9 so amma Allah tabaraka wa ta'ala bai yi ba, wa ma tasha'una illa in yasha Allah, saboda yadda nake din ban dawo da wuri ba. Wannan wani dan takaitaccen raddi ne wanda yake kunshe zuwa ga wahabiyawa da kuma malamin su gaba daya, wato shine malam Sani Umar Rijiyan Lemo, wanda wani makada'i ne wani daga cikin wahabiyawan ya turo min cewan mu ji Ibn Taymiyyah yanda ya rubuta cewan ga Ibn Taymiyyah ana jawabinsa da irin karamunsa da irin darajojinsa, ba irin shehunanmu yan kaza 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 ba, yayi zagi. Ya turo min wannan makda'i na Ibn Taymiyyah wanda shi Sani Umar Rijiyar Lemu yake magana akan Ibn Taymiyyah da irin tawadu'unsa a yanda yake faɗa, da irin cewan kasantuwansa da abinda malamai suka faɗa a kansa da sauransu. To ban yi niyan na kula makda'in ba, amma abin da ya ja hankali na abu ɗaya ne ya ja hankali na. wannan abin da ya ja hankali na kuwa shine wata magana da na ji Sani Umar Rijiyar Lemun gashi ta fito daga bakinsa ya faɗa, wanda an daɗe ana zagin 'yan ɗariƙa, musamman Albanin Zariya da ya mutu. Albanin Zariya da ya mutu ya ci mutuncin Shehu Tijjani, Allah ya walakanta shi, ya ci mutuncin Shehu Tijjani, ya ci mutuncin ɗariƙa, ya kafarta 'yan ɗariƙa wanda za mu danna a nan aji. Wannan magana da Albanin Zariya ya faɗa ya kore, ya ce Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba. Sannan aka samu wawayen wahabiyan irin kaman Dr. Jaki namu na nan Bauchi, shi ma ya zo ya yi magana yake cewa a wajensu a littafinmu ne ai Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba. To alhamdulillah sai yau gashi kacibis, ba wai mu 'yan ɗariƙan ne ma muka ɗauko muna karanta ba, ballantana ka ce mun karanta mun maka sharri ko mun karanta ba daidai ba. A daga bakin Sani Umar Rijiyar Lemu, makamanciyan irin wannan maganar da kuke cewa Shehu Tijjani ya ce bai musulunta ba, to yau gata daga bakin Sani Umar Rijiyar Lemu za mu ji Ibn Taymiyyah yana faɗa shi ma bai musulunta ba. Da haka ya rage maka hukuncin da za ka yi wa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai musulunta ba kaza kaza, ɗauko ka rattaba wannan hukuncin akan Ibn Taymiyyah. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jawo kullum ake ganin wato rashin haɗin kai yana samuwa da rashin ci gaba a tsakanin musulmai, ba wani abu bane son zuciya da ya mamaye mu, ya zama na waɗansu saboda son zuciya suna iya faɗan abin da suka ga dama akan malaman kowa, su kuma in za a yi magana akan malaman su shikenan taqumud duniya wala taqud. To ala ayyi halin abin da ni zan yi magana akai shine maganganu ne wanda zan danna shi aji. In ya faɗa abin da ya faɗa akan Ibn Taymiyyah sai mu zo sai mu baje mu ba da amsa. Amma abin da nake so mutane su fahimta, wannan nasiha ce zuwa ga dukkan musulmi. Ku rike wannan nasiha ce mai tsada, in kaga dama ka karba, in kaga dama kar ka karba, amma wallahi gaskiya ne. In kana musulmi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi in ka ce za ka ba aƙidar Ibn Taymiyyah gurin bautawa Allah, sayantahi bikal mataf ila tajsim ila ibadati shay'in ghayra Allah tabaraka wa ta'ala. In ka ce za ka ba aƙidar Ibn Taymiyyah, ƙarshen ka wallahi wannan ku yi haƙuri, ba wai don cin mutunci ba wani abu ba, wallahi za ka koma mujassimi mai jikita Allah. sam ɗauki komai a gurin Ibn Taymiyyah, amma karka ɗauki tauhidi, karka ɗauki aƙida.
bai da aqida, karshen ta in ka dage sai ka koma mujassimi. Wallahi zaka zama mujassimi. Wannan ku yi hakuri, magana ce, karatu ne, mun sha ba da misalai akan haka. Zaka zama mujassimi, wallahi zaka zama mujassimi. Ko kuma kaga kana bautan wani abu daban, ba Allah da manzon Allah ya zo da shi ba. Intabihu ya ibadallah. Wannan muna faɗa a babun nasiha ne. Ɗalibai 'yan uwanmu da malamai sun sani wannan abun ba son zuciya bane. Ibnu Taymiya karka karbi abin da ya shafi ibada a gurin Allah, sifofin Allah da bautawa Allah, karka cira daga Ibnu Taymiya. Karka cira zaka zamanto mujassimi, zaka zamanto bautan gunki kake yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba mu muka faɗa ba. Wannan malaman duniya ne da littattafai da komai yana rubuci. Don haka abu na ɗaya da nake so zan fara yin magana a kai, wanda zan danna malam ku ji shi. Idan an danna shi mun ji shi, saboda kai wa mutum adalci, kai masa adalci. Abinda ya zama na ya faɗa, abinda ake karka zarge shi ba bisa haƙi ba, ya zama na in ma wani abu ne ya zama na ya faɗa da gaske daga bakinsa. In ya faɗa daga bakinsa aka ji, mu kuma sai mu biyo bayansa insha Allah tabaraka wa ta'ala, daki ba tare da mun tsawaita maganganu a kansa ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abu na farko da aka yin uwa a saurare shi, a ji me ya faɗa. In an ji me ya faɗa, mu ma kuma sai a ji me za mu gaya masa bi iznillah tabaraka wa ta'ala. Na'am. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah annabi. Yau ga abin da yake faɗa daga farko, a saurara. Ina ga rahoton ma ya kamata a sawa mutane su ji insha Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Kowa ya san Sheikhul Islam da irin fatahin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Daidai ku ne waɗanda suka samu irin yalwar ilimi da Allah ya zuba masa. Ibn Daqiq al-Eid duk da ya girme shi, kuma babban malami masani, yake cewa ya lokacin da ya haɗu da shi a Masar, yake cewa na ga Ibn Taymiyyah kamar an zuba ilimi akan faifai a gabansa, ya ɗau wanda yake so ya aje wanda yake so. Saboda kowane fanni ka kutsa sai ka ji kamar a rayuwarsa ba abin da ya tsaya karanta sai wannan, duk fannin da ya shiga. Saboda haka da masoya da makiya duk sun sallama masa. Wannan ita ce nukuda ta ɗaya, cewan Ibn Taymiyyah babban malami ne, yana ɗaya daga cikin abin da mutane suka faɗa a kansa, kamar irin babban malami Ibn Daqiq al-Eid al-Qushairi kenan ko, wanda ya yi magana akan Ibn Taymiyyah, ga abin da ya ce Ibn Taymiyyah ilimi a gabansa kamar an baje masa, yana tsintan abin da yake so. Sannan kuma masoya da makiya duka sun yadda cewan Ibn Taymiyyah malami ne, duk sun yabe shi. To yanzu wannan maganan da mala ya faɗa za mu biyo bayan ta daki-daki, za mu ga gaskiyanta. Wannan maganan ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, wallahi ba gaskiya bane. Magana ta farko, maganan abin da ya shafi Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid ya kamata a fahimta, na farko Ibn Daqiq al-Eid ba ash'ari ne, kuma sufi ne. Ibn Daqiq al-Eid ba ash'ariyun sufiyun, ba ash'ari ne kuma sufi ne. Aqidarsa ta sha bamban da ina Ibn Taymiyyah. In Ibn Daqiq al-Eid ya san me Ibn Taymiyyah yake faɗa, billahi alladhi la ilaha illa huwa kafirta shi zai, kamar yanda wasu malamai suka faɗa, suka kafirta Ibn Taymiyyah. Domin abin da yake damun wahabiya sosai shine sukan ɗebo malamai sun yabi Ibn Taymiyyah, amma mafi aksarin malaman da yawa kuma sun zo sun janye yaban da suka yi wa Ibn Taymiyyah. Dauki misalin Az-Zamlakani, ya yabi Ibn Taymiyyah, amma sai da ya dawo min aladdi a adaihi, sai da ya dawo mafi girman abokin gabansa shine Ibn Taymiyyah, ya rusa Ibn Taymiyyah, kowa ya sani. Az-Zahabi, wanda ake ganin almajirin Ibn Taymiyyah ne, zagalul ilmi tana nan, suna ta kore ta amma ƙarya ne, ta tabbata na Zahabi ne. Ya ruguje, ya nuna Ibn Taymiyyah bai da aqida. Az-Zahabi
in ma ka ce ka rushe zagalil ilmi, akwai wanda suke cikin littattafansa ya nuna cewa ya saba da ibnu taymiya a furu da usul az-zahabi. Amma sai kaga suna ɗauko abin da ya shafi yaban da zabi ya mai, gurin da zabi ya rafki hancinsa kuma sai kaga sun boye. Ibnu Hajar al-Asqalani sai su dinga ɗauko abin da ya faɗa akan ibnu taymiya na kyakkyawan zaton da yake masa, sai su ɓoye kuma abin da ibnu hajar ya faɗa akan sa na haƙiƙan wa ibnu taymiya. Dan ibnu hajar abin da nake faɗa din nan na cewan karka rudi da ibnu taymiya, ka daina ɗaukan aƙida da abubuwa gurin sa, wannan haka ibnu hajar ya faɗa. Yace ka zamanto cikin hazar da karanta littattafan ibnu taymiya zaka bata, saboda ya san littafi ne wanda yake mustanqa ne na tashbihi da tajsimi. Ibnu hajar tana nan, kuma dalilin ma da yasa ibnu hajar yake dan yaban ibnu taymiya kasantuwan abin da ya kawo na ad-durarul kamina cewa ibnu taymiya ya tuba ya dawo daga aqidansa ya komo ba ashari. Wannan ne ma dalilin da yasa ibnu hajar yake dan yabansa. To haka duk yawanci malamai zaka ga idan sun zo sun faɗa zaka ga sun zo sun janye yaban da suka yi ibnu taymiya. To mu dawo kan ibnu daqiqil id, suna nasabta wannan maganan zuwa gare shi, mu je taslimi jadali. Har ma wata maganan ma da shi bai kawo ba, cewa ibnu daqiqil id ya ce wa ibnu taymiya ma azunnu anna allaha baqiya yakhluqu mislak, yace ban zaci Allah zai iya halittan wani irin ka a wajen ilimi ba. wai kanwa ƙarya ibnu daqiqil id ya ga ibnu taymiya haka. To idan gaskiya ne me yasa ba kwa nakalto maganar da ita ma daga ibnu daqiqil id din yake? An tambayi ibnu daqiqil id aka ce masa akan ibnu taymiya ya kake ganin sa, me yasa ba za ka je ku zauna da shi ba? Ibnu daqiqil id sai ya ce huwa rajulun, ibnu taymiya wani mutum ne hafaza wanda yake kawai kaman abu haddace shi yake, ba wai fahimta yake yi ba. Wannan kuma ana son a tabbatar da wannan maganar a tambayi Safiyuddin al-Hindi wanda suka yi muƙabala da ibnu taymiya. In ya kamo shi ta nan ibnu taymiya sai ya gudu ta nan, ya ce wa ibnu taymiya ma araka illa ka usfurin, kai kawai kamar tsuntsu ne a gabana, kullama arattu an akhuzahu tara min gusinin ila gusinin, daga zan cafke shi sai ya tashi daga nan ya koma nan. Safiyuddin al-Hindi. To shi ma gashi abin da ibnu daqiqil din yace, ibnu taymiya kawai hadda yake amma baya fahimta. Yace kila lahu fa hal la takallamta ma'ahu, sai aka ce ibnu daqiqil to me yasa ba za ka zauna ku tattauna da ibnu taymiya ba? Fa qala, sai yace hadha rajulun yuhibbul kalama, ibnu taymiyan nan mutum ne mai son surutu, ya fiye surutu. Yabansa yake yi wannan, ibnu daqiqil din ne yake faɗan wannan. Yace rajulun yuhibbul kalama, mutum ne da yake son surutu, wa ana uhibbu sukuta, ni kuma mutum ne mai yawan son surutu, ban fiye son ai tayi ba. Ibnu daqiqil ne ya kawo. To me yasa ba karanta wannan ba ka dauko cewa ibnu daqiqil ya ce kaza kan ibnu taymiya? Karanta mana wannan. Ibnu taymiya urgar da shi tsakani da Allah, in kana da wani abin da aka amfana da shi ba addini ba ka amfana da shi, amma a addini musamman a tauhidi zaka faɗi, wallahi zaka faɗi, ba za a ci riba a kansa ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan ibnu daqiqil id a aqidarsa ta yanda za ku gane ba sa tare da ibnu taymiya, wanda yau wai malam Sani Umar Rijiyan Lemo ne yake cewa ibnu daqiqil id babban malami ne, saboda mai babban malami ya yabi ibnu taymiya, amma fa ba ash'ari ne ibnu daqiqil id din, kuma sufi ne ibnu daqiqil id din, amma dan ya yabi ibnu taymiya yau kuma ya zama babban malami. To ga gurin kuma da ya tsoka lancin ibnu taymiya. Sannan kuma a wajen aqida ga abin da shi ibnu daqiqil id ya rubuta aqidarsa da hannunsa, ya rubuta ya bayyana tun daga cikin farkon aqidan za ku gane sun shayi bayan da ibnu taymiya. Misali yace bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi ilahil alam, godiya ta tabbata wa Allah ubangijin talikai, yace ko ubangijin duniya, wassalatu wassalamu ala nabiyihi muhammadin sayyidi waladi adam sallallahu alaihi wasallam. Daga salatin nan kawai ka gane ibnu daqiqil id daban, ibnu taymiya daban. Sai yace nu'minu, ga aqidan mu zai bayyana aqidan sa, yace muna imani bi anna Allah ta'ala mawjudun, Allah samamme ne, hayyur rayayye ne, la awwala li wujudihi wa la intihaa, Allah bai da samuwarsa, bai da farko kuma bai da ƙarshe. Yace wa kullu man adahu, duk wanda ba Allah ba, min malakin mala'ika ne, wa falakin ko kuma yana cikin falak ne a duniya yake, ko aya ne, wa nafsin ko rai ne, wa insanin ko dan adam ne, wa jinnin ko aljani ne, fa wujuduhu min sun'ihi subhanahu wa ta'ala, samuwansa yace to daga samuwan Allah ne tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya samar da shi. La yastahiqul wujuda wajib, wannan halittan bai cancanci ya zamanto samamme na wajibi ba, Allah ne kawai samuwansa wajibi.
siwahu wanda in ba Allah ba bai da wannan sifan. Yace wa annas samawati wal arda, kun ga sammai da kasai muhdathatun mubda'atun bil adami ko ba'dal adami. Yace sammai da kasai fararru ne, an samar da su bayan babu su. Sun saba da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana da aqidan hawadisa la awwala laha, sama bata da farko, ƙasa bata da farko. Kai har ni a wajen Ibn Taymiyyah bani da farko. Waye bai da farko Allah. Shi kuma Ibn Taymiyyah yana da aqidan hawadisa la awwala laha. Ibn Daqiqil kuma gashi yana faɗa wa annas samawati wal arda muhdathatum mubda'atun ba'dal adami. Sammai da kasai fararru ne. Ashe kaga sun sha bamban da Ibn Taymiyyah. Barka jima zai hukunta Ibn Taymiyyah sai ya ce kanat ba'da allam takun, sammai da kasai da ba su nan yanzu kuma suna nan. Wa mani ita kada kidama ha, duk wanda ya raya cewan sammai da kasai da daddu ne kamar yadda Ibn Taymiyyah yake rayawa, sai ya ce faqad kafara, ya zama kafiri. Faqad kafara. Dan haka kaga aqidan Ibn Taymiyyah me kafiri ne. Aqidan Ibn Taymiyyah kafiri ne. Wannan ba mu muka faɗa ba, yana na cikin littafi, amma malam ɗauko a Ibn Daqiqil ya ce kaza. To yanzu mu bar wannan. Yanzu malam ya yi magana akan cewan a Ibn Taymiyyah da masoyansa da makiyansa duk sun yadda da shi, sun yabe shi. To bari mu ji ga kaɗan abin da malamai suke faɗa a kan Ibn Taymiyyah. Zan karanta malami biyu kawai saboda bana son na ja abin. Al-Imam Ibn al-Jawzi cikin littafin Dafa Shabahi Tashbih bi Akofin Tanzih a shafi na 97 har zuwa kan da kuma shafi na 104 ga abin da yake faɗa akan Ibn Taymiyyah. Za mu gani yanda malai ya faɗa cewa har makiyansa sun yadda kaza ne, malami ne shi. Bari mu ji me yake faɗa. Yace laqad khada Ibn Taymiyyah fi masailil asma'i was sifati. Ibn Taymiyyah ya kutsa cikin mas'aloli na sifofin Allah da sunayensa. Wa huwa mimman la yuhsinul khawda fiha. Ibn Taymiyyah kuma bai iya shiga wannan mas'alan ba, bai da ilimi a wannan bangaren. Gashi abin da suke faɗa. Farta dama fi mustanqa'it tajsimi wat tashbih. Da ka Ibn Taymiyyah tarkon tashbih da jikkita Allah da mai da Allah mutum ya kama Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya zama yana mai da Allah da sifofin, yana sifanta Allah da sifofin halittu. Ya ce kaman sabaqahu min ikhwanihil mujassima, kaman waɗanda suka gabata daga ƴan uwansa mujassimai. Sai ya ce wal mushabbiha, da masu kamanta Allah. Ya ce fadlan amma hadha bihi fi haqqi sadiqil masduq, musamman ma in an duba abin da Ibn Taymiyyah ya furta na tawaye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali baiti, da tawaye darajar iyalan gidan Annabi. Karanta minhajus sunna zaka tabbatar da gaskiyan abin da muke faɗa. wa alibaiti dahirina da wa alibaiti dayyibina dahirina. To kaga wannan malami na ɗaya kenan. Batun ce wanda dakta yayi Ibn Taymiyyah hatta makiyansa sun yabe, ina yayi wani yabo, suna kallon shi kawai a dulu ne, ba sa kallon shi a mutum mai hankali. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan ita ce magana ta Allah. Yawa ba sa kallon Ibn Taymiyyah mutum mai hankali. Sannan in an duba al-Imam al-Allama Sheikhul Islam a zamaninsa Abulhasan Ali bin Ismail al-Qaunawi ga abin da yake faɗa kan Ibn Taymiyyah, ce wanda malam ya ce mabiyansa masoyansa da makiyansa duk su tabbatar malami ne, ba a yi irinsa ba, irinsu su ɗaiɗaiku ne. To ga abin da malamai suke faɗa kan Ibn Taymiyyah. Al-Qaunawi ya ce, Sheikhul Islam kuma ke kiransa, ya ce wattafaqal huzzaqu fi zamanihi, malamai masu kaifin basira da sanin ya kamata a zamanin Ibn Taymiyyah wanda suka rayu da shi duk sun yi ittifaqi min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhabobi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Zahiriya, dukkan su sun yi ittifaqi waɗannan mazhaban ala su ifamihi, cewa Ibn Taymiyyah daƙiƙi ne, bai da fahimta. Gashi ba mu muka faɗa ba. Wa kasarati kadaihi, mutum ne mai yawan fadawa cikin taɓa-taɓai. Wa adami idrakihi, cewa baya iya riskan abu yanda ya kamata. Lil ma'akhizid daqiqa, wa al'amura waɗanda suke masu wato tsauri, wata sawuriha, baya iya hararo su. Arafu zalika, malamai sun gane Ibn Taymiyyah haka yake bil mufawadati, ta yanda suka tattauna da shi fi majalisil ilmi, a yanda suka zauna da shi a bangarori guraren zama na ilimi. Wannan malamai ne suka faɗa. To yaushe za a zo kuma yau kawai saboda ana son a yabi Ibn Taymiyyah a cusa wa mutane? Ibn Taymiyyah nan fa wasu zato suke yanda ne karatu a sarki zaki ne. Wani ya hawo ya ce ana taba sahabbai, yanzu Ibn Taymiyyah ya dauka Ibn Taymiyyah sahabi ne saboda yanda ake koda musu shi, ake yaba shi, sun dauka sahabi ne. To ba tabi'i bane, ba tabi'u tabi'i na bane, dan can baya ne, tsakaninsa da sahabbai shekara ɗaruruwa ne.
shekara ɗaruruwa, amma kaga ana yabansa ana cusawa mutane shi. Kuma wallahi tallahi Ibn Abdul Wahhab ne a mamlakar Saudiya su suka farfado da Ibn Taymiyyah, amma a musulunci ma ba a ma san wani Ibn Taymiyyah ba ma, ba a ma wani yadda da shi ba ma, ba a ma san wani Ibn Taymiyyah ba yadda da shi ba. Dan Abdul Wahhab ne ya farfado da da'awansa saboda yana neman ya raya aqida ta tajsimi. To da haka dai abinda wannan malamin ya faɗa, wannan abun kuskure ne. Batun cewa malamai sun yi kaza ba gaskiya ba ne. Gashi yanzu mun faɗi malami na ɗaya ko, to mu tafi kan malami na biyu. Mu tafi mun faɗi maganarsa na ɗaya ko, to bari mu ji maganarsa na biyu sai ku ji me yake faɗa, insha Allah sai mu ba shi ansa. Duk fadin da ya shiga, saboda haka da masoya da makiya duk sun sallama masa. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin mujalladi na 524, abin da ya shafi tawalu da kaskantar da kai na malami, yace na gan shi a gurin Ibn Taymiyyah abin da ban gan shi a gurin wani ba. Wa kana kathiran ma yaqulu, da yawa muka ji Ibn Taymiyyah yana cewa mali shay'un wala minni shay'un wala fiya shay'un. Yace ba ni da komai, ba wani abu tattare da ni, ba wani abu da za a samu daga waje na. Haka yake cewa wa kathiran ma yatamassalu bi hadha al-bayt, yakan faɗi wannan baiti, ana al-muqdi wa ibn al-muqdi wa hakaza kana abi wa jaddi. Ce ni ne mabukaci dan mabukaci, kuma haka babana da kakana suke. To wallahi zan so a ce da gaske yanda ya faɗa din, mu ba ma yi wa kowa hasada, za mu so a ce da gaske Ibn Taymiyyah haka yake. To amma ba haka yake ba. Tunda ba haka yake ba, a faɗi sifansa kawai ya yake. Ibn Taymiyyah ba haka yake ba, ba haka yake ba wallahi. Mutum ne mai girman kai. Idan kana nema ga littafi na kurkusa, wannan littafin gashi al-uqudud durriya gata. Idan ka duba al-uqudud durriya, idan ka tafi shafi, in ka tafi shafi na 171, a wannan shafi na 171 din ya kawo sun nakalto zancen Ibn Taymiyyah da bakinsa, ba wai wani ya gaya masa ba fa, a'a shi Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa Ibn Taymiyyah mutum ne mai tawadu'u, mai kaskantar da kai, ba gaskiya bane, mutum ne mai girman kai, mai girman kai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga abin da suke faɗa, misali ga abin da suke faɗa, ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa me, yanda suka kawo suka ce mulakhasu ma hasala li shaykh fi tilkal majalis, sai suka nakalto yace wa qad zakara shaykh rahimahullah surata ma jara fi hadhihi al majalis mulakhisan wa allaka fi dhalika shay'an mukhtasaran faqala. Gashi yanda Ibn Taymiyyah ya kawo, to da suka dauko jawaban da Ibn Taymiyyah yayi, in kana karantawa karanto ka taho har shafi na 193 duk maganganunsa ne, zaka ga cewa tawadi'un da ake cewa Ibn Taymiyyah yana da shi gaskiya ne. Daga ciki akwai babban malami da yake gurin, Ibn Taymiyyah in ya tashi sai kaga yanda yake walakanta malamin, saboda munazara ake yi, debate ake yi, sai kaje yana cewa faqala shaykhul kabir, sai ga wani shehi tsoho babba daga cikin su bijubbatihi wa ridaihi, ya je ya mako wani alkyabba, ya sa wani kaya. Ka ji fa abin da yake faɗa. Mai tawadu ne zai dinga gaya wani haka? Ina batun tawadun da yake da shi? Kai gashi ma a wani guri Ibn Taymiyyah yace haka za qala wa zakara nahwan min zalika, yace da ya faɗa haka fa ghadibtu alaihi, Ibn Taymiyyah yace sai nayi fushi akan wannan malamin, wa qultu nace masa akdata, kai kuskure, wa haza kazibun mukhalifun lil ijma, wannan abin da ka faɗa ƙarya kake yi, ya saba ijma'i. Bayan kuma da ya faɗa ya ce babban mutum ne dattijo, mutum mai tawadu ne zai kalli dattijo, gashi da bakinsa Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya kalle shi ya ce mai maƙaryaci, abin da ka faɗa ya saba wa ijma'i. Bal ma abin da ya ce wa qultu lahu, Ibn Taymiyyah sai ya ce sai na ce masa, ku ji wai maganar mai tawadu, Ibn Taymiyyah ne fa yake faɗa, ya ce wannan mutumin la adaba wala fadilata wala ta'addabta ma'i fil kidabi, baka da ladabi, baka da wani girma, baka da wani kima, baka da ladabi lokacin da kake magana da ni Ibn Taymiyyah, kana magana da ni baka da ladabi. To ina tawadu? Mutum ne mai tawadu ga wannan maganar sa ce fa, maganar sa ce daga bakin sa yake faɗa. Yace wala asabta fil jawabi, kuma baka yi daidai amsa ba, baka yi daidai ba abin da ka faɗa. Kai wani waje ma ya ce wa qultu fi dimni kalami, maganan da yake cewa
wai a ni ban san bani da komai, ina da tawadu, bani kallon kaina a mazaunin wani. Gashi bari ku ji, yace wa qultu fi dimni kalami, yace nace a cikin zance na ana a'lamu kulla bid'atin hadasat fil islami wa awwala man ibtada'aha wa ma kana sababu ibtida'iha. Ibn Taymiyyah yace duk wata bid'a a musulunci da ta faru na santa, na san wanda ya kirkiro ta, na san meye sababin kirkiro ta. Mai tawadu ne zai faɗa ka? Bai da wani tawadu, girmama kansa kawai yake, bai da wani tawadu. Kai a wani guri ma Ibn Taymiyyah yace wai da ya tambayi mutumin bai bashi amsa ba, yace wa rafa'atu sauti, sai na daga mai murya nace kai, wa qultu nace masa sammihim ambato su in ka isa, kulli ga ya mun su, manhum suwaye su, manhum man minhum daga ina suke, man minhum suwaye daga cikin su, manhum suwaye su. Wannan fadin magana Ibn Taymiyyah ne. Me wannan yana da tawadu? Me wannan yana da tawadu? A gaya wa dai mutane gaskiya da Allah da Annabi, a gaya wa mutane gaskiya. Wannan maganan ba daidai bane. A takaice a gurguje kan na tsawaita mu je bidiyo na uku a ji me malam ya faɗa. Wannan ne bidiyon da nake son jama'a ku saurara ku ji sharrin da suka yi wa Shehu Tijjani, ga tarko ta ci su har gida yau su ma. Sharrin da suka yi wa Shehu Tijjani ga tarko ta ci su har gida, ga maganan kamar yanda yake. Yawwa ga maganan yanda yake da bakin su, bari ku ji me yake faɗa. Yawwa. Mabukaci dan mabukaci, kuma haka babana da kakana suke duk mabukata. Yake cewa wa kana idza usniya alayhi fi wajhihi, yayin da aka yabe shi a gabansa yakan ce wallahi na rantsi da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kull waqt, har yanzu har zuwa yanzu kullun sai na jaddada musulunci na. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, hajjauji nake musulunci na bai gama ingantuwa ba. Yan uwa kun ji daga bakin mai ita, sunan wani hira a BBC, daga bakin mai ita, inni ilal ana ujaddidu islami, har yanzu ni jaddada musulunci na nake. Wa ma aslamtu ba'du islaman jayyidan, har yanzu ban musulunta ba musulunci ingantacce. Gashi shi ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya nakalto, Ibn Taymiyyah ya faɗa, muka ji kuma daga bakin Malam Sani Umar Rijiyan Lemo. Ibn Taymiyyah ya ce bai musulunta ba musulunci ingantacce. Kada jahizatu qawla kulli khadibin, magana ta kare. To bari ku ji yanda ya faɗa, bari ku ji, bari in sa muku maganan wancan wannan wawan na Zaria Albani wawa. Bari ku ji me yake faɗa kan Shehu Tijjani, bari ku ji, bari ku ji. Bari ku ji. In kun ji abin da ya faɗa, to sai mu ma mu yi mu karananta da wannan. Gashi ga abin da yake faɗa. Yawa. Me ya faɗa? A saka mana sarki za mu ji me yake faɗi. Babu shakka ina so kan dariƙa, dan dariƙa ba musulunci ba ce. Yan dariƙa ba musulmi ba ne. Ni ba ni na faɗa ba, Tijjani shi ya faɗa. Karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba bread ba, Saba wanda Hausa ka ce sabo. Ya ce kai Saba ka amince da kyau, wani almajirin shi ne. Ya ce ana kunu minar musulmina, ya ce kai Sabo kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamimna ra'ihatul islam, ya ce wallahi ko ƙanshin musulunci ba mu san sana ba. Tijjani ya faɗi wannan ku karanta littafin Ifadatul Ahmad. To yan uwa kun ji ba, duk da maganan mun yi karatu akai, Shehu Muhammad Nasir yayi karatu akai, an faɗi haƙiƙanin mai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake nufi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya din. A ƙasa an yi sharhi, an faɗi meye maganar Shehu Tijjani. Abu ne yanda Shehu Tijjani yana magana akan masu amincewa daga makarin Allah. Cewan Shehu Tijjani ya ce wala ya'manu makarallah illa alqawmul khasirun. Shehu Tijjani yayi sharhi dogon bayani a wannan gurin. Suka zo suka yanke, suka ce Shehu Tijjani ya ce wallahi tallahi har yanzu ba musulunta ba, ba mu musulunta ba, ma shamimna ra'iyatul islami, har yanzu ba mu musulunta ba. Suka yi wa Shehu Tijjani kage, suka yi wa Shehu Tijjani kage. Ana ta musu bayani sun ki su gane. Yau muna zaune kacibis, sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ya kamata a ji wannan magana. Ga wannan. Yayin da aka yabe shi a gabansa yakan ce wallahi na rantsi da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kull waqt, har yanzu har zuwa yanzu kullun sai na jaddada musulunci na.
wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida hajjauji nake musulunci na bai gama ingantuwa ba. Wa ma aslamtu ba'da al'ana islaman jayyidan, in ji ibn taymiya, har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Tafaddal sai sa sharri, ramin sharri in za ku tona wahabiya, ku tona dan kadan, ku gina dan kadan, in kun fada ba za ku iya fitowa ba. Kaga wannan ba mu muka je muka binciko ba, muna zaune ba mu san da maganan ba. Allah ya matsu wani ɗaya daga cikin almajiransa ya faɗa da sunan yana yaban ibn taymiya, yabo ne, amma ibn taymiya yana cewa har yanzu ban musulunta ba musulunci mai kyau. Da haka maganar can da kuka yi wanda albanin zariya ya faɗa ya gaya wa shehu tijjani, to shikenan yanzu ga ta kan ibn taymiya. Shi ma ibn taymiya bai musulunta ba har yanzu, shi ma arni ne, haka za mu kira shi. Mu ma yanzu sai mu ce ibn taymiya arni ne har yanzu bai musulunta ba, haka za mu kira shi. Sai sa ana son komai mutum ya dinga bi a hankali, ya dinga adalci, yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da kun yi adalci akan maganar shehu tijjani, yanzu mu ma mun zo nan ba lalle mu ji wani abu ba, sai mu shige. Allah tabaraka wa ta'ala ya hasko mana, ya bankaɗo mana a cikin karamomin ibn taymiya, amma daga cikin karamominsa kuma ba musulmi bane. Ibn taymiya bai musulunta ba har yanzu. Za kuma mu fito da hoton gurin mu haska wa mutane, duniya a jiya ita yin sharhi da bayani. Yawwa, don haka ya rage wa shawul islami ya ce shi ba musulmi bane, bai musulunta ba. Yawa, ka daina cewa daga yau duk wanda muka ji muka kuma jin ya ce ibn taymiya shawul islami, to mun san makaryaci ne, ma'inci ne. Dan ibn taymiya ya gaya maka ya ce bai musulunta ba da bakinsa. To yanzu yan uwa, bayan mun ji wannan, mu koma, akwai karashin bidiyon wanda shine za mu karasa ji, sai mu bashi ansa. Za mu ji me ya faɗa. Za ku ji abubuwan da ake yaban ibn taymiya da shi. Gashi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan mabukaci, kuma haka babana da kakana suke duk mabukata. Yake cewa wa kana idza usniya alaihi fi wajhihi, yayin da aka yabe shi a gabansa yakan ce wallahi na rantse da Allah, inni ila al'an ujaddidu islami kulla waqt, har yanzu har zuwa yanzu kullun sai na jaddada musulunci. wa ma aslamtu ba'du islaman jayyida, hajjauji nake musulunci na bai gama ingantuwa ba. Wanda shine haqqun nafs, baya daukan kansa cewa shi ya kai wani mataki, shi waliyi ne, shi karama, shi waye ba ya. To wannan sune waliyan da Allah, sune rabbaniyuna, da duk irin da matsayin da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, da tsayawar da ya yi wajen taimakawa tauhidi, da bawa tauhidin Allah kariya da sunnar ma'aiki, amma har yanzu ji yake yi bai yi abin da ya kamata ce yayi ba. To yan uwa, a takaice, saboda mi sauri mu takaita, kun ji karasan jawabinsa. Ibn taymiya da ya ce bai musulunta ba, bayan ya ce bai musulunta ba kuma a gaba ka zo kana cewa shine waliyai na Allah, ba wanda ba masu waliyai masu karama, masu kaza. To lalle ibn taymiya waliyi, ta lalle ko da musulunci an rasa waliyi ibn taymiya ne. To amma duk da haka bari mu gani, kun san mu muna bin su gida ibn taymiya ba wani waliyi, shi bai ce shi yazo ana ta wani batun karama. Mu kan waliyan mu su shehu tijjani Allah ya karrama su, wallahi suna da karama, daga cikin babban karama shehu tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato ganin annabi, ba ru'uya ba, ru'uyatu bitta'i da takuri, ru'uyatu ba ru'uya ba, ru'uyatu ya kaza man shehu tijjani ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban karama shehu tijjani. Sannan daga cikin karamomin da Allah ya mana, almajiran shehu tijjani da almajiran shehu ibrahim haddace alqur'ani, yara suna kanana. Shehu ibrahim yana faɗa, faltaj'alan hibza kitabi kal karim karamati ila liqa'i kal aziz. Allah ka mai da haddan alqur'ani a sawun almajirai na da ƴaƴana, ya zamanto shine babban karama na zuwa tashin kiyama. Mu kan waliyan mu suna da karama, kai naka da bayi da shi, kace bayi da shi, to bari mu leƙa mu gani, ya ƙaryata ka da bakinsa ya ce yana da karama, da bakinsa da kuma bakin almajiransa. Mu duba madarijus salikina juz'i na 2 shafi na 458 ga ibn taymiya. Ibn al-qayyim ya nakalto yace ibn taymiya wa qala marratan, wani lokaci ibn taymiya yace min yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum
almajirai na sukan shigo wajena da waɗansu ma wanda ba almajirai na ba, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum, sai in ga a cikin idon sunnan da fiskokinsu sai in ga waɗansu abubuwa wanda ba zan iya gaya musu ba. Za ka shigo, idan ka shigo ibnu taymiya yana da karaman da zai iya ganin meye a fiskanka ba tare da ka ce mai komai ba, meye a idan ka zai iya gaya maka. Kai ka ce bai da karama, shi kuma ya ce yana da karama. Gashi ba waliyai masu da'awan karama ba, wannan me gashi ibnu taymiya yana faɗa. Fa qultu lahu, ibnu al-qayyim yace, nace masa awa gairi, to yanzu wani na za a yi wa haka, lau akbartahum, ni Allah shiga fatta malan da ka ba su labari. Faƙala sai ya ce min, ibnu taymiya fa, a turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wilati, so kuke a ce ina ba ku labarin karamomi, ina ba ku labarin abin da yake zuciyanku, abin da yake boye a fisakunku ta hanyar karama, so kuke a ce ni boka ne, dan duba ne? Ashe kaga ibnu taymiya ashe ba mu sani ba, babban boka ne ko yayi ne, Allahu alam. Kuma boka ne dai zamu dai ji daga bakin sa, amma dai shi ibnu taymiya tunda kaga ya mai da duba, kaga abin da yake fiskan mutum da zuciyansa, ka gani ka gaya masa. ibnu taymiya ya ce wannan halayen bokaye ne, kuma aka kama shi yana yi, kaga da ma'ana ya zama boka kenan. Wannan ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Wa qultu lahu yawman, yace wata rana sai na ce masa, in ji ibn al-qayyim kenan, yace law amaltana bi dhalika lakana ad'a ila al-istiqamati was salahi. Wallahi ibn taymiya ya sheikh al-islam ibn taymiya, da kana gaya mana abin da yake zuciyarmu da abin da ka gani a fiskan mu da idan mu, da ya fi jawuwa zuwa mu daidaita mu samu ingancin imani. Faƙala ibn taymiya sai ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika juma'atan aw qala shaharan, yace inda zan gaya muku abin da yake cikin zuciyanku, abin da yake fisa kunku, yace wallahi ba za ku iya yin sati ɗaya ba, duk za ku watse ku rabu da ni. Yace kai ba za ku iya yin wata ɗaya ba, duk za ku watse ku rabu da ni. Yace wa akhbarani, ibnu taymiya ya ban labari gaira marra ba so ɗaya ba, bi umurin baɗinatin, da wasu al'amura waɗanda suke ɓoye, taktassu bi wanda sun shafe ni ne ni kadai, mimma azamtu alaihi wanda na yi yunkurin zan aikata wannan abin, walam yandiq bihi lisani, har ce na bai taba gaya wani dan adam ba, amma ibnu taymiya yana gaya min. Ya zama boka. Kuma kai ka ce kuma ba karama bane wannan, to kai ka ce ba waliyi ne shi mai kara, a yi ta da'awan karama, a yi ta kaza, to gashi me wannan? Almajiransa kaga suna karyata ka ya doktor, almajiransa suna karyata ka. Ya ce gashi walam yan bihi lisani, har ce na bai taba cewan zai yi ba. ibnu taymiya yana iya faɗan abin da ma zai faru nan gaba, amma an ce muku annabi ya san gaibu, ƴaƴan bayi ku ce annabi bai san gaibu ba. Waye ya san gaibu zai iya bada abin da zai faru nan gaba, ya gaya maka abin da yake zuciyanka? ibnu taymiya. Manzo Allah kuma manzo Allah bai san gaibu ba. Allahu akbar ya wahabiya, Allahu akbar. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku girmama hankulan musulmai. Ya ce walam yandiq bihi lisani, har ce na bai taba furta ba. Ya ce wa akhbarani bi ba'di hawadisin kibar, ibnu taymiya ya bani labarurrukan wasu manyan al'amura. Ya ce tajri fil mustaqbal, wanda al'amarin za su zo ne, za su faru nan gaba. ibnu taymiya yake gaya min, sai zaunar da ni ya ce min nan da sati ɗaya kila za a yi kaza, nan da wata ɗaya kila kaza zai faru, nan da shekara kaza zai faru, wata kila. Wai ibnu taymiya yana bashi labarin abin da zai zo nan gaba. Yace amma walam yu'ayyin awqataha, amma ibnu taymiya bai ayyana min ya ce ga lokaci ba, dai ya ce za ta faru. Wa qad ra'aytu ba'daha, yace abin da ibnu taymiya nan ya ba mu labari, ra'aytu ba'daha, na ga wasu daga cikin abin da ya faɗa. Wa ana antaziru baqiyataha, yace yanzu kuma ina sauraron sauran abin da yake ban labarin. Yace wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika adaf ma shahadtu wallahu alam. Yace manyan almajiran sa ma abin da suka gani na karamomin sa, na abin da zai faɗa nan gaba ya faru, wallahi sun ga ninkin baninkin abin da ni na gani. Wannan ibnu al-qayyim ne ya ƙara kawowa. Sannan ya ƙara kawowa ibnu taymiya yana da karamar da yana iya wa Allah dole, ya ce wa Allah dole sai yayi. Manya waliyai masu karama, Allah ma ana iya sa shi dole sai yayi. Allah a sa Allah dole. To ina tauhidi? Sai za muka ce muku ƙarya suke, ba wani da'awan tauhidi da suke yi, ƙarya ne. Malamin ku ya ce zai yi wa Allah dole, ba wanda ya iya fitowa ya mai raddi, kullun kare shi kuke. Gashi abin da ya faɗa cewa lokacin da a juz'i na biyun shafi na 489 yake cewa lokacin da tatar suka nufo Sham, ibnu taymiya ya ce annad da'irata wal hazimata alaihim, rugujewa da bala'i zai zo ya mamaye tatar, wa anna zafara wan nasara lil muslimina,
cin nasara da samun nasara a yakin na musulmai ne wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan ibnu taymiya sai da ya rantse fiye da so 70 dole mana to fa yuqalu lahu sai a ce masa qul insha Allah ibnu taymiya kana ta rantsuwa haka kace insha Allah mana fa yaqulu ibnu taymiya sai ya ce insha Allah zan ce insha Allah ta haƙiƙan dan dole sai an mun yanda nake so la ta'liqan ban allaka abinda nace zai faru da insha Allah ba aha ashe dole mutumin da yake yi wa Allah dole ya fito ya ce ma aslamtu ba'du islaman jayyidan dole ya fito ya faɗa ka ya ce har yanzu bai musulunci mai inganci ba dan wanda zai yi wa Allah dole ya arni ne ashe dole ibnu taymiya ya faɗa haka yace wasamitu ya qulu zalika yace naji ibnu taymiya yana faɗan haka inji ibnu al-qayyim qala yace falan ma aksaru alayya wa ibnu taymiyyah yace da mutane suka matsa min kace insha Allah qultu yace la tukthiru kai kar ku matsa min kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuzi Allah ya rubuta a allal lawhil mahfuzi annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra cewa waɗannan mutanen za su ruguje a wannan lokacin wa annan nasara li juyushil islam rundunar musulmai ne kuma za su yi nasara kuma ƙarya ne ba su yi din ba Allah bai bada nasaran a lokacin ba ko dan ya ƙaryata shi ma sannan kuma cewa ya gani a lallahul mafuzi Allah ya rubuta hangowa yayi wai sai gaji suna bada tawili ai Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli Allah ya rubuta zan yi ni ne zan yi rinjaye ni da manzanni na ƙaryan banza aka yaƙi sahabban manzo Allah ya kuna nawa ne sahabban annabi ba su yi nasara ba ga annabi a cikin su sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kakkashe jikokin annabi ba su fi ibnu taymiya tsarki da tsarkin imani bane suka yi yaƙi aka kakkashe sahabbai bayan wafatin manzo Allah a gurin yaƙi duk ba ku san kataballahu la galiban na ana wa rasuli din ku dora akan jikokin annabi da ku biya kuka daddatsa su ba ku dauko kataballahu la galiban na ana wa rasuli din kun dora akan jikokin annabi ba sahabban annabi da suka aka kakkashe su a gurin yaƙi duka babu wannan ayan ne haka ake fahimtar Qur'ani saboda kai ku kare ibnu taymiya cewa wai ya hango a lauhil mahfuz wai a itimadi yake yi ya lura cewa mu'mini za su ƙaryan banza ƙaryan wofi zaka magana ce guda ɗaya muna nasiha waɗannan abubuwa a ji tsoron Allah a yi gyara a kansu tabbatar an gyara domin a gudu tare a tsira tare babu shakka wannan abubuwa da malam Sani Rijiyan Lemo ya faɗa akan ibnu taymiya abubuwa ne wanda ba musaƙimai ba daidai ba gaskiya ba ne kowace gaba wallahi in za a ba ta haƙinta sai a yi lacca na sati ɗaya a ɗauko abubuwa daga littattafan ibnu taymiya abubuwan da su ƙaryata wannan abin da ya faɗa min mazanniha daga cikin littattafan ibnu taymiya wanda su ƙaryata waɗannan da haka abin da yake akwai kun ga gashi yau maganar da ake kafarta Shehu Tijjani ya ce wallahi ma shamim na ra'ayatul islami to ga ibnu taymiya har yanzu ba mu sheki kanshin musulunci ba ga ibnu taymiya yana cewa ma aslamtu ba'du islaman jayidan har yanzu ban musulunci ingantacce ba tafaddal iri daya ai shekul islami yana nufin kaza abin da yake nufi dan ka shigo da shi musulunci shi Shehu Tijjani yake nufi in kuma ka kafirta Shehu Tijjani to ibnu taymiya ma ka kafirta shi ya zama kafiri da haka wannan ita ce magana. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu da ku gaba daya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.